Maryam. Maryam. Na'am. Wai me kike ta wani kwalla min kira ne? Zo ki ji da ni da ke ne. Ke wani alkhairi ne na zo miki da shi. To. Kuma ni da ke ne ya dama. Duk abin da ya daman ya dame ki. Gaskiya ne wannan. Kin san me? Wai mai gida aure zai kara. Au me? Aure. Aure dai. Kwarai ma kuwa. Yanzu duk abin da muke wa mai gida a cikin gidan nan bai gani ba? Ai baki sani ba. Tashin hankali ne bai ishe shi ba. Allah ko. Alƙura. Gware ya zo ya samu tashin hankalin Allah ka amaryar. Za ta ɗauka gidan kirki ne na? Ta. Ai wallahi tallahi amaryar nan ita kanta ta gane mu ne gidan. Kina ji ko? Haɗe mata kai zamu. Tunan ma Daga ita hashi sai sun gane ba su da wayo. ran da ta zo za ta gyara ban ɗaki na waje. Waccan inda baki suke kwana. Kwarai kuwa. Sannan ita za ta yi abinci na kwana 3 tunda a kwana 3 ba zai yi. Ni na ma ƙara mata kwana 3. Budurwa ce ko bazawara? Gizan bazawara kwana 3 ne. Ita kuma budurwa kwana 7. Ke karfe ya je fa ya ɗauko mana budurwa. In ya ɗauko budurwan ke yan mata yanzu duk ba yi kenan ba. Ke haka ne fa? Alƙura. Wallahi haka. An gwara mu ma za mu dan samu dan magani mu sa ya. Shi ke da ke kan ba da bari dan ƙarasa gyare-gyare. Ba matsala ni ma ba ce gulma ta ce ta ciwo. Maryam auta. Na'am. Wai me kike yi a cikin ɗaki ne? Zo man. Kike shige ɗaki kin je kin zauna? Ai dole in shige. Ki ta kin fito haraba. Wallahi na fito kwana 2 ba mu zauna ba. Ai gaskiya ne. Wai tsaya. Sai da kika kira ni kadai kika kira? Ke ko zan kira ki ke kadai? To tsaya. Wannan matan na ga duk abin da muka sace sai ta yi. Ni ba na tsira ba ta tsaya ma ta dan yi wani irin abin nan jajirce wannan. Mu yi mata shekin duka. Wallahi amma ta ki tana da hankali yarinya ƴar tarbiyya ce. To jiya ma ta ne ta je ta wanke min ban ɗakin na. Zuwa ta yi ta wanke. Shekaran jiya shimfiɗan gado na saka ta je ta gyara bayan mai gida ya fita. Ina za ka kishi da irin wannan? Wanke ta yi min. Ina za ka kishi da irin wannan? Kina ji? Kirawo mana. Dama ga alkaki na. Da ta bani na garanta ya kare. Ni ma nawa ya kare. Dan Allah. Dan kirawo mana ita. Mu ji in akwai aure ta sai ta kara mana. Maryam amarya. Kake tsorata ta. Maryam amarya. Wa alaikum assalam. Amarya. Zauna a nan. Zauna amarya. Amarya mai kirki. Ta gaba ɗaya ta warware a sati 2. Duk yadda ta yi kyau. Amarya. Ya kike? Amarya. Ke yadda gaba ɗaya ta warware. Tsaya. Amarya. Na'am. Kin san fa yanzu mu ma ji muke da ke. Dan alkakin nan na ɗaki kike rage. Ni na ya kare. Ke naki ne ya kare ko nawa ne ya kare? Namu ya kare. Wato kenan zan kawo wani. yawwa amarya. Kin gani ko? To wannan ba dole a zauna lafiya ba. Kina ji ko? In kika tashi daga nan ki dau tsintsiya can ki je nan shashin mai gida. Na ga ya dan zubar da leda ki dan shashare. Kin ji ko? Ba sai kin share ba, shashin mai gida kika ce. Da haka ta je shashin ki ta share mana. Mu kuma he mu share da mai gidan.
Allah to shi kenan ba damuwa ki je ki dan shashare min kofa kin ji ko yawa daga nan sai ki ebo alkakin da yawa zaki dan to shi kenan ba masala a'a i zauna ba yanzu zaki ta lokaci in yayi ka tafi sai ka tafi ai ni ban gaji da ganin ta ba kenan sai ni na Maryam da Maryam sai ni na Maryam da Maryam wanda ko za ta kira ya amana. Hello Allahu akbar kabira. Amincin Allah tabbata gare ki. Ya gida kokari kwana ya babar taki lafiya la wallahi ya ibada ana zuwa makarantar kuwa yanzu ma na fito bakin kasuwa zan shiga gida kenan. Yanzu ya maganan turo Allahu akbar kabira. Kice Allah ne ya yarda. Ta ni da Maryam da Maryam. Allah sarki. Amarya baki a dai. Wallahi. A tura kan nan bayan tura 50 ba mu. Barai kuwa. Yau din da insha Allah zan turo su in Allah ya yarda. Zan ji. Bai gida san da dawo ka shigo sai surutu kake ta yi ba na ta gari ba shi ba alkhairi aka ce ba ko da mutum ya ma abin tsiya ga aka doro ma alkhairi a ciki dole zuciya ka ta fari. To mai gida kujeran haji aka biya mu idan za ku taya na farin ciki ku taya na farin ciki mun taya ka tunda za ka bayar kuwa ke ko amarya ina jin zai za a bashi 50,000 mai gida kai ko 50,000 za a baka bari in gaya muku turbin zane zan ba ya na gaya muku ku tsaya ku bude kunnen ku ji karuwa ce kuna farin ciki ko ba farin ciki muna yi yanzu wannan kina kuka ji amarya nan sako he in da rabka rangada ya me gida me kace wata amarya zan rantuma wata rangada ya sunanta Maryam mai gida amarya fa kace kwarai kuwa sai ni na Maryam da Maryam mai gida na'am aure fa naji kake cewa wace ba ke jin abin da yake faɗa ne uwar gida yake haya gaga ai sabo da yi dole ai ne ke san in naje kin ga kwantar da hankalin ki zaki ai mu ba mu za a yi wa amarya ba a wanda za a yi wa amarya me gida na'am na ji kamar kace aure zaka kara to annabi Muhammadu ma da yace a gyara sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mata nawa aka ce amma me gida ko wata ɗaya ban ya gidan nan baka ce amarya zaka kara albishirin ki idan da rasul kika zo gidan nan dole ya ƙara auren nan ni wallahi gidan mu zan tafi wallahi ko ni ci gwaran tafi gidan mu ko ni ma tafiya zan yi wallahi ko ni ci gwaran ni ma da ai gwara wallahi je ki shirya kayan ki zan taya ki ta haɗo kayan sai ni na Maryam da Maryam ya in gaya maka ba ni in sha ba ni magana ina ko jinki wannan 50,000 din ni ita fi na fi kwaɗayi a ina za a turo ta kai za a ni zan tura mata zan a kai wa iyayenta ta ni da Maryam tura mata za ka kwarai kuwa auren nan dole ku wallahi yau to zan barke kowa unguwan nan ina raba mai kayan abinci in ba gidanka ba abinci ai ba yanda za a yi albishirinki ani rena ba zai ɓaci ba rena ba zai ɓaci ba akan maganan abinci idan kika balla sto din nan gabaki daya kika bai makota abincin da suka cinye kin ga na daya a Najeriya nan ni ne gana duk gidan man da garin buta no smoking gidan man babana ne kin gane ko idan ke ga moda tana yawo da fitila a gaban ta na babana ne ina jina hatta keke na bai wannan ne sahu ke nake gani da fitila na babana ne na wuce wala danci dole aure na wannan dariya ina zuwa ni fa yake gaya kaga dai na san uwarka na san ubanka bare kuwa ba abin da zaka gaya min na tunda auro ne kai da tona man asiri tunda auren ma na ga sai da na cika kuɗin da za a kawo bare kuwa tunda da tona man asiri ya kike ba ni na ba ƙarya kike ba Allah ya tsina ƙarya kike ni na cika kuɗin kuma har yau ma bai biya ni ga mun kaki nan munafuka kin zo kin yi min kane a gida tunda kika zo kika firgita min miji sai ƙaro aure yake ni da ke na ce wannan kuma ke yanzu zaki dawo kaina ba matsala Maryam
ni na Maryam. Je ka. Yawwa. Je ka Allah. Kin dauko wata magana da ta dan so ta. Je ka nace Allah kiyaye. Da tabiya ta kawai. Sai ni na Maryam. Sai an jima. Ka aje da shi. Sai kai da ita can. Waike. Waike. Ko magani yake sha ne. Mata ba sa isa su. Daga auro wannan sai auro wannan. Kin gane mu zuba wancan fata ta. Sai ta fice. Zo mu je mu zuba ta mu haɗo mata kayan ta. Allah sarki amarya. Ai ko ni ki daina kuka. Ai ko ni aka yi wa haka amarya. An juma kaɗan maza da kayana wallahi. Ni ma in fito. Maza da shi. Ki cire kayan ki muna jira. Muna jira. Ke ma an jima za ki tafi ko? Ni ma zan haɗa kayana. Ni kuma sai gobe. Ke kuma sai gobe. Ke lalle ma sai gobe. Shikenan ne ba ke gobe kin ga da safe yake shirya ki wuce. Kin gama ne amarya ke muke jira. Ni yan dani ne ita ai da na wuce. Ai za ta wuce. Ki daina ku. Wallahi tafiya zan yi. Ki daina ku. Ina akwatin ba wannan ba. Ka a hannuna ba zan hada shi da iyayena. Au ba za ki tafi da akwatin ba haka za ki je ki. Haka za ki tafi ba akwati. Ba zan dauki doka a hannu. To shi yana da kyau ki je ki fara gaya wa iyayenki. Ai irin wannan cin Kamariya. Kawai ki je ka. Kai dai kawai kin ji ki daina ku. Shikenan ya hakuri kin ji kawai amarya. Furci kuke kuna jin daɗi zan tafi to ba inda ban je. Oh, daman zinɗata kuke yi? To, zama a gidan nan daren ba tafiya. Ina nan. Wallahi baki isa ba. Na isa. Wallahi baki isa ba sai kin fita kin bar gidan nan wallahi. To baki isa ba wallahi sai kin fita kin bar gidan nan. Na isa ai ku ba ku isa ku sani bar gidan din ba. Ashe dama baki da kunya. Wallahi da ban da shi. Baki kamar ta yi zo ta bata zama. Kai ki ji wannan yarinya? Daman kar take kallon mu. Egiya da duwawu ya kace na kura. Wai ba za ta tafi ba. Ko ba ta tafi ba sai mun san hanyar da muka yi muka fita. Wancan auren mu daura da mara a wancan auren wannan bidda ta karamin aiki ne. A ban mu wuce kenan. Ni Maryam auta? Na'am. Ita wannan amaryan ba za ta fito wai ta yi mana sharan cikin gida ba ne? Ko me take nufi? Ai kin san miji na ji da kai kana amarya. Ba abin da ba za a iya ba. Wai ni mai gidan ya ma fita kuwa? Ya fita. Ke baki ga fitarsa ba? Amma kuma ita take cikin ɗaki? Amma muka raga mata. Mu je mu fito. Wallahi mu je. Ita wacce da ta zo take ta yin aiki ita da bai tafi ta. Ita din ma ta fiye tsare ba. Kin san ta gado mu. Mu je mu fito. Ta fiye tsare. Shara tsintsiya ɗauko ina tsintsiya. In ta fito ita ma ta yi magana mu jiran mata. Jiran mata. Ɗauko tsintsiya. Ɗauko tsintsiya. Share ta je ta goge ɗaki. Amarya! Fito! Ke, bayi kika ajiye a gidan mu za mu fita mu yi miki sharan cikin gida? Yawwa, gaya mata. Zaman ku na zo ya cikin gidan nan. Kin ga an shige. Ba zan yi shara ba, duk ba zaman ku zaman aure ne ya kawo ku zaman aure ne ya kawo saboda haka ba abun da za ku sani in ya cikin gidan nan. Kai ki ji wai wannan mummuna ta iya magana. Ba ke kaman ana cin karas. Yanzu ke har kin isa muna faɗa kina faɗa su waye kika tarar a cikin gidan. Kin ga uwar gida, kin ga mabiyarta. Ga ta uku ta daki, ita tana. Wai ita ma munafukar tana ina? Ki fito kina. Ni dai gaskiya in ba mijina bane zai sani yawa ba cikin gidan nan ban ga macen da ta isa ta sana ba cikin gidan nan in yi shi ba ka. Lallai zamani. Zaman aure ya kawo ku zaman aure ne ya kawo. Ka ka sana ba. Kowa da tamɗin sharanta zan yi bautan ban zama wajen zuba. Gaskiyanki ne. A'a, da aure ce ya kawo bane. Yawa aure da ya ɗakin kawo. gida ɗaki na Su kan ke so na ke kai? Yanzu ana magana ke ma har zaki sa baki a ciki. Sai ki ji wannan har ta samu bakin magana. Wallahi ke kika ga. Wallahi kai ce kika ga. Ai kai ce kika ga. Duk ba ta kika bar gida kika sa. Haka nake faɗa gashi suna faɗa sunan su. Wallahi ke kunya. Wallahi ita ce. A'a magana ne da dama yanzu ko ku haɗe ba. Dole ka ce dama. Allah ina tare da ku. Wallahi munafuka ce. Duk ita ce munafuka
sallama ya ce kai biyayya wa mijinka. To fito. Ba wa kare ne. Zo ki fito ina zo ki fito mana. Zan yi nake. Zo ki a nawa kike da ba zan yi. Fito tsakar gida zo ki fito. Sauran ki nake ji. Wallahi da ke da. Kin kisa ki da ni? Kin kisa ki rike riga. An rike miki. An rike miki. Wai ni zaman gidan zo ya gidan na kiga an gaya ni an gaya ni sakani na da ga wani shi a cikin gidan nan da ke zan yi ke a nawa bari mai gidan ya zo ina da Allah ya kawo shi lafiya kika taba ganin gidan auren masu ta fita kaman wannan ba an wani ne da ke yake kawo sakani sakani ya ba da munafikan can ba ba ta da munafikan to kai me munafiki kai ka tara kai ne munafiki dole mu tsaya ba dole ka tara mu ana zaman lafiya ka kare na mana an kai yau kai aure gobe kai aure tashi an aure na kirki aka dewo wannan mace duba hadda wannan kaman ana cin karas me gida Maryam kana aure kana auro da kirki ka daga yabo annan matattu hadda wadanni sai ni na Maryam da Maryam auro ne ka kawo ni gidan nan su zo suna zagi na ne wallahi tallahi da ba auro ne an waye wajen kenan ki kama kanki na auro ku ba dan cin mutunci ba domin ku diya ne ta kuskure ta ma hanya cikin gidan nan koma gidanmu wallahi ni ba ka ba bakin ciki na ma duk da kudi na ya hawo wallahi sai ka bi aure ba wannan kake da na yi kuma na ya bi mini munafiki kawai wallahi kai mai majina Dani da Maryam da Maryam. Wallahi tani da Maryam da Maryam. Allah kuwa. Dani da Maryam da Maryam. Maryam da Maryam. Dani da Maryam da Maryam. Maryam da Maryam. Dani da Maryam da Maryam. Maryam da Maryam. Maryam da Maryam. Maryam da Maryam. Wai wanda kai. Ai tana ji da ni tsaf wallahi wai gida ni ne na ki gudu kin ki bude ha bara na je ai in je gun amaryatu ba za ki bude bace ba? Ba matsala. Ai, gida dubu maganin gobara. Dole gida. Idan ma ba za ki bude ba? Gaskiya ne. Rage mun aure. Idan ma ba za ki bude ba? Yo. Kwashe irin na kwasa hudu. Allah ya ce ai daya an daya ma Allah ya ce ai biyu na ai biyu Allah ya ce ai uku na ai uku Allah ya ce ai hudu na kai karshen tiya amma na hudu ma
ma zai zo da ita da aya wannan yaro ma zo da ita ya ga wallahi talla da wannan takaicin Allah kuwa